Yawwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum. An tashi lafiya? Lafiya kada. Sai wato da kika je ta hajji sunana ko kike ta kira ko? Tab, ni kuma? Wanda kawar ki ta mun ƙarya ne. A'a, ni kan bai kira su Kawar su ki ba. ta mun ƙarya ba, amma shin me kike nufi da haka ne? Ni dai kawai so nake ka turo gidanmu. Gaskiya ne. Sai ki suna kike ta kira to ki ji in faɗa miki ma sunan da na faɗa miki ba sunana bane, dan haka ni ban shirya wa yin aure ba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sunan da kika da yake ta kira Yasa ba za ka sunana min bane. haka? Hmm? Eh? Yasa za ka min haka? Sabida ban shirya ma yin aure ba, kuma ban ce ki je ki ambata sunana ba. Dan Allah kai hakuri. Ban gane ba, ni ban san me ran ce miki ba. Za ki je ki ta kira sunana ba ki tambaye izini na ba, sai ki tambaye izini na yi. Haka kawai ana haka ne? Kai hakuri. Dole ne dawo haka. Gaskiya ni baki kyauta ba, sai ki tambaye na yi, baby dan kira sunanka. Amma ni ban san da ke ba haka ko ki je ki dinga kiran sunana ta hajju. Kai hakuri. Sunan da na faɗa miki ma Tangur ba sunana bane dama, ƙarya na miki. Sai kina ta kiran Ibrahim, sunana Ahmad. Yasa za ka min haka? Na rage naki ba, sai da safe.